ba yanda za a yi wani ya yafe haƙƙin annabi, ba zai yi kai wani ya yaki ba a yafe haƙƙin, ba za mu iya yafe haƙƙin annabi ba za mu iya ba, yayi yawa ba zai yi ba. In ka taba shi ko da kuskure ba za mu ce kai kuskure ba komai ba mu isa ba. Wannan tsakaninka da Allah, saboda haƙƙin annabi yana da nauyi a gurin Allah, ina da nauyi, ba ƙaramin abu ne, ina da nauyi a gurin Allah. Taba shi tashin hankali ba a taba shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya agaza mana. Wajibi ne a kare haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa kowa ya tsaya matsayinsa. Kada mutum ya dinga katobara ya tsallake matsayinsa, ya halaka bai sani ba, kuma ya halakar bai sani ba.